Yauwa ina masu kwanti biyar ko uku zo ga fayil ya sauka kamar yadda kuke gani. Wannan ban sa mishi fayil din bane, shi yasa kuka ga ya ki budewa din. Yana za ku samu fayil din shine bisa ga wannan YouTube channel. Ga ta nan ga video na saki nan, wannan na farko. In baka taba amfani da shi ba ma ka dubi wannan video na kasa gare, shine ne bayanin yadda ake amfani da shi dalla dalla. Yanzu misali in kuna kallon video nan ga wanda su san yadda ake amfani da shi kenan, sai ku shiga comment section. Yawa ga wani link nan za ku ga bulan link din nan, ga yanan shi za ku danna. Daga kun danna zai kawo ku nan ne za ku zo ku sauke file din bisa ga wayan ku. Wannan application na mai gane, in kun ga dama ku sauke shi a wayan ku, in kuma ba ku so ku sauke sai ku taba nan kasa wajen telecharge. Kun ga anan zai yi telecharge sannu sai ya gama. Amma in kun sauke app din zai fi, saboda connection din kun bai da karfi zai wahala da ku anan. Kun ga har yanzu ma bai kilka ko daya ba sifire yake. Deja ni ina da shi akan waya, to zai bata mini lokaci ba, zan huta. To bayan kun sauke shi bisa kai ga wayan ku, in kun sauke kenan sai ku koma cikin wannan A4. Bayan mun dawo A4, to wannan na biyun ne ba mu saka ma file ba, kamar yadda kuke gani. Za mu jira. Ga wani kile nan ya fito, sai ku taba shi. Daga nan sai ku danna wannan na sama, sai ku shiga kwakwalwan wayan naku. Yawa bayan kun zo kwakwalwan wayan naku sai ku shiga inda kuka san file din ya sauka. Ni nawa direct daga na shigo nan zai kani ga file din. Ga yanan na danna okay, ga yanan wani bulan trace ya fito daga ƙasa. Wannan bulan trace din za ku jira ya ciki. Yawa bayan ya cike sai ku yi fermen shi. Bayan kun yi fermen shi, yanzu bari mu huta. Shine wannan na biyu din. Yanzu direct zai kamu ne mu zabi yare. Ga wanda ba su fahimta ba, ku je ku duba video ka na ƙasa kai ga wannan, za ku samu bayanan yadda ake amfani da su dalla dalla. za ka yi kwanti fiye da biyar kai iya son ranka ma. Ga yanan na yare ne ya kawo, na zabi yaren da nake so. Suna sai wajen yan tambayen nan da yake, su ne zai kawo wani. Yawa kuma amma ɗazun kun ga wani lissafi ya gudu. Kun ga sorry, nan za amsa zan yi continue, zan yi gaba. Yawa kun ga to daga kun yi wannan shi kenan.